abokina ka ga yadda abubuwan abokin biya kai wai ka da abokin wannan inda aka yi shagali amma mu auren ne lefan nan dai wai dan ubansa ba za a daina ba mata ne ba suka daura mu aure tun duniya tana kwance abokina ka ga wani kaya wannan abu inna lillahi ilaihi raji wannan abu hawan nawa ne ji kan hajiya ne kai ne ji kan hajiya ne inna lillahi mu ba mu ga ta zama ba kai dai bari wannan ka samu wannan ka ci ka sha hankalinka a kwance ba abin da idanu ka to ya kake gani za mu je wannan mu bai wanda haka da sa inda hankalin sai ya ne don ina jin ku ni da aure na da dauki daidai ta dogaye da kasa a cikin ku billahi lillahi Allah ya taimaka za ku gani titi ba kice mun yi mun gama cheese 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 cheese. What? Wallahi ni ma ban san me yake tafi da su ba tun da irin mutanen ne masu bi kwararo suna bi tare yan mata. Wai ke da duk wannan rangwada da ke wannan cikin ruwa gashi baki yadda ka mummuna. Wai ke wajen wannan kika zo wannan baki kirin din kamar kwalta. Gashi gaja malam me ne kake duke saka ma hannu. Banza ne to. Gashi gaja wannan kai tiri kwata. Kana ganin wannan yadda ake wannan ina ga sure barayi a gwaje na layi. Sai jawo ya zo zai yanzu akwai an sace sun fi 90 a wannan. Kubi kana kallon shi ba za ka ce ya da dawo nan. Iska masu kwana a bola. Kai ya ai masu kwana a bola. Iska mai dina suke suna waya ce ta yar wallahi abin da tayar shine muka kawo waya ce ranka da waya kamar ta malaka ke sauri ba da daga yau kun ce cikan daga yau na ƙara ganin mai kama da ku a wallahi na fafasa mai Allah wallahi na ƙara ganin mu a nan wallahi banza iska ku yi nan yara gaba ɗaya lalace su jo gana su abin nan duk wala to dai sai na zo dai yana koya musu hankali zan fara fatura nan lai duk sai na kame mu kai amma Allah ya ci da mu ya zo ya bindige mu abin ya to ba dai ko wani irin tahowa ina wayata kai dan ubanka in ba dan mun da an bindige mu wallahi tallahi wai banza wai wayata kai yanzu wai ta furanka mahaukacin banza yanzu da hajjar da ana jiba addu'a uku mahaukacin banza wannan ai hukuma ne tab kai wayata fa ina wayata wallahi dai ai duk abin da za a yi